Dangi da 'yan uwa kenan suka taru don nuna murnansu yayin da wata baiwar Allah ta kwanta dama ta ce ga duniyar nan. Gaskiya yau din ga muna murna saboda matan nan dai mun ji kewanta ta wani bangare kuma ba mu ji kewanta ba. Galibi dai mamaciyar Hajiya Khadija Tanko Shishi tsohuwa ce mai kimanin shekaru 120 a raye kafin ta yi sallama da duniya. Azantawanmu da wasu sun tabbatar mana da cewa al'ada ce ga mutane a yankin Wushishi da ke jihar Niger idan tsofaffi sun ba da baya 'ya'ya da jikoki za su taru don nuna murnarsu na wanyewa da duniya lafiya. Gama yanda 'ya'yan nata da jikoki suke faɗin kyawawan zantuka a kanta. Ita dai ga mata dai kakana ne, uwana ne, kuma matana ne. Na yi misin ɗinta da ta mutu, amma gaskiya abubuwa wasu na wanda ba zan iya mantawa ba. Ka santa da hicina, masifaffa ne, amma duk masifarta gaskiya tana da gaskiya. Ga zumunci, duwan inda ɗan uwa yake sai ta kai can wajen nan. Mun yi ko babban rashi abu ɗaya ne in kika yaji gidan miji tsakani da Allah za ta ɗauke ki ba ta jiran kowa sai ta kai ka. Kuma ta je ta ci ba miji mutunci ta ce zauna mani daki in ga uban da zai koro ki kuma wallahi kawo mun yi rashi kuma duk abin wanda duk yayi mata ta mashi kuma gaskiya ne in kai rashin gaskiya ta yi maka kuma albarkan nan ta dingi sa muna kenan ta dinga kuma game da zumunci wanda duk bai zo ba sai ta gabi shi gida ta gamu da shi wallahi alhamdulillah Allah ya gafarta mata Allah ya sa ta huta annabi ya san da zuwanta Allah ya sa iyakacin wahalanta kenan Allah ya anshi bakuncinta. Ana ci ita wannan tsohuwa da kake gani akwai wani rana da na zo nan da ita da tsohon mijinta na cimma suna hada na ce salamu alaikum ya ce amin alaikum salam ya ce ɗan asabe kaga tsohuwa gaba duk mun tsohuwa tare da na sake ta sai ta zo tana ce mana ka sake ni kuna dariya sai na sheka na kira tsohuwan mu na ce ki zo gidan nan ba ko za a yi batata tsoho zai saki tsohuwan nan ya ce an ka sake ni sai in koma garin mu na ce ina ne garin ku ta ce kwanta goro ta da baki da kowa can ya ce ha ina da Allah kuma shekaran jiya yau kwana 3 na zo na zauna da ita muna ta hira na ce yanzu kina ganin shekaranki ya kai nawa ta ce tana da shekara 120 na ce to yanzu waye kawan amaryanki ta ce kai mutum ɗaya ya rage tana nan gidan ga na ce yanzu kina iya tuna sadakinki ta ce kai ɗasa ka sa ni ƙarya ka tashi ka bar ni jika ne ni ba ni da wani abu da zan ce face sai dai ina ma wannan baiwan Allah kasancewanta kakana mahaifiyana ina mata adda Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama ya kai haske a kabarinta kurakuranta da ta aikata tun tana a raye da wanda ta sani da wanda bata sani ba wanda ta yi kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mata. Hajiya Khadija je ta rasu tana mai shekaru 120 ta bar 'ya'ya guda 6 jikoki guda 54 da kuma tattaɓa kunni guda 96. Daga nan jihar Niger, Muhammad Sani Lawal Aduba, taskar Hijira.